Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci. Barka da shigowa AI Arewa. Idan har kana bibiya ta a baya, kun san cewa ina kawo videos abin da ya shafi crypto airdrop na tsawon lokaci. So amma yau ina so na yi amfani da wannan damar in faɗa muku wani abu. Zan yi bayani dalilin da zai sa na canja. Zan koma kawo videos abin da ya shafi AI. Idan yanzu ka duba za ku ga cewa na canja logo na Digital Hustle Hausa zuwa AI Arewa. Haka zalika da bana na da kuma sunan channel ɗin na canja shi zuwa AI Arewa. So ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe domin sanin wannan dalilin. Shekarun baya na kasance ina kawo videos abin da ya shafi crypto airdrop. Haka ne, mutane da yawa sun samu ilimi ta yadda ake claiming ɗin token ba tare da an saka ko sisi ba. Sun san yadda ake joining community, sannan sun samu kuɗaɗe sosai a wannan crypto airdrop ɗin. Crypto airdrop, mu gaya wa kanmu gaskiya, ba wai abu ne da ko da yaushe ake samu ba. Akwai project da yawa wadda suka zo suka yi failing, da yawa sun saka gas fee, sun ɗau lokaci, sun sa data, sun ɓata lokacinsu, amma daga ƙarshe project ɗin bai yi nasara ba. So haka shi cryptocurrency yake. So duk da cewa waɗansu da yawa kuma sun amfana. Menene AI? AI yana nufin Artificial Intelligence. Artificial ana nuna abin da mutum ya ƙirƙira mai amfani, while intelligent kuma yana nuna basira. So wannan kalma ce da take nuna cewa na'urar kwamfuta da aka ƙirƙira wadda yake da matuƙar basira. Yana amfani da bayanai daga mabambantan gurare, yakan yi nazari a kai, sannan ya yanke hukunci da kansa wadda ya kusa da daidai 99%. Akwai AI tools da yawa wadda zai taimaka wa ɗalibai, zai taimaka wa 'yan kasuwa, zai taimaka wa ma'aikata da ake cewa freelancers wadda suke aiki a online ana biyan su, sannan kuma zai taimaka wa content creators kamar ni. Ba kamar shi cryptocurrency airdrop ba wadda ba ko da yaushe ake samu ba. So shi AI already a yanzu yana da matuƙar amfani. Mutane da yawa ana amfani da shi daga various industries. Ku yi tunani akan wannan. Ɗalibi zai iya amfani da AI wajen summary littattafai da ya karanta ko kuma gurin gudanar da assignment. Shi ma'aikaci freelancer na online zai iya amfani da shi. Let's say a ce kai graphic designer ne, za ka iya amfani da AI ka gaya masa kalar logo da kake so ya yi maka, ko bana, ko ya maka editing ɗin video wadda sai ka ɗau lokaci mai tsawo kafin ka iya cimma wannan. Sa'annan kuma ga rashin efficiency. So amma da AI cikin minti 10 zai taimaka maka in har ka faɗa masa kalan design ɗin da kake so ta hanyar prompt, so zai iya haɗa maka. Haka zalika idan kai entrepreneur ne, ɗan kasuwa, zai taimaka maka wajen automating ɗin ayyukanka. Zai sauwaƙe maka awanni da yawa da za ka ɗauka a wuni kana yi, cikin ɗan lokaci kaɗan za ka cimma ayyukanka. Wannan shi yasa na yi imani cewa AI a yanzu shine technology da ya fi kowanne mahimmanci, ya fi kowanne trending za ku gani a social media. Dan yanzu ka koyi AI, so zai taimaka maka sosai a ɓangaren daban-daban a rayuwa nan gaba. Bisa ga canji da muka yi, za mu riƙa kawo videos abin da ya shafi tutorials, yadda ake amfani da AI da yaren Turanci da kuma yaren Hausa ta yadda kowa zai fahimta. Za mu na kawo step by step hanya da zai taimaka mutum ya iya fahimtar AI tool irin su ChatGPT, irin Midjourney, irin Canva AI da ma sauransu. Sannan za mu riƙa kawo hanyoyi da mutum zai samu kuɗi da AI. Wasu mutane za su iya cewa to me zai sa in tsaya duk da cewa ni na danna subscribe akan videos na cryptocurrency ne? Haka ne, kana da gaskiya, amma kuma shi duniya yana matuƙar sauyawa. AI yanzu skill ne wadda yake da matuƙar muhimmanci a duniyar digital internet. Ko da kai kana crypto ne, so ka sani cewa ba shi AI ɗin ana amfani da shi a yanzu a ɓangaren trading bot.
ana amfani da AI a ɓangaren blockchain, ana amfani da AI wurin analysis na abin da ya shafi cryptocurrency da security da dai sauransu. So wannan yana da matuƙar amfani ka tsaya ka ce ka koyi AI wadda zai baka dama domin ka shirya ma gobenka. So komai ana tafiya da update ne. Da muna web 1 ne, yanzu aka shigo web 2, so yanzu kuma ana magana web 3 ne. So wannan zai taimaka ma kasuwancinka, zai taimakawa ilimi na cryptocurrency ka da dai sauransu. So idan ka ji daɗin wannan tafiyar da za mu yi, ka danna mun like sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. Sannan kuma ka rubuta comment ga AI tools, ma'ana application guda ɗaya da kuke so mu fara da shi. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.